za mu fara training ne na jamb, inda za mu yi bayani akan abubuwan akan mata, its properties, physical and chemical changes. Za mu ɗauko bidiyo a jere kamar yadda ya zo a cikin course outline ɗin. To bismillah rahman rahim. Muka ce mata, me muke nufi da mata? Mata is anything that has mass and occupies spaces. Misali shine mata shine duk wani abu wanda yake da wani nauyi, wanda ke nauyi kuma zai iya cika wuri. Misali na mata shine duk wani abu da yake nauyi kuma zai iya cinye wani wuri. Misali kamar in na ɗora wannan lura a nan gurin, kaga ai ta mamaye nan area na ɗora ta haka, saboda haka ita ma mata ce, ta ci wuri. Kuma in na auna ta akan weight balance tana da mass ɗinta. To misali kamar idan na sami misali na mata su ne kamar akwai water, kamar ruwa, sai biro ko sai iska. Ita kanta iska ruwa ce misali. To idan ka busa wa balo iska, da ce za ka samu ka auna balon kafin ka busa mata iska, za ka ga nauyinta, sai ka ƙara auna bayan ka hura mata iska. Na tabbatar za ka ga nauyin ya rabu gida biyu, ya ƙaru, saboda kaga dole ita iska tana da mass. Kai kanka da ni dukan mu ma matas ne da sauran duka abubuwa. Wannan shi ake nufi da mata. Sai kuma akwai abu na gaba, shi ne ake kira da building block of mata. Menene building block of mata? Su ne abubuwan da suka ba da mata. Duk wani abu za a iya kiransa da mata, to ina abun guda uku suka haɗu suka ba da shi. Misali na farko shine muna da atoms, molecules, ions. Duk inda ga wata mata waɗannan su ne suka haɗu, su ma za mu zo bayanin su dalla. Amma dai duk inda kada an ce building block of mata su ne atoms, molecules, ions, ba su na hudu, su kenan. Sai abin da ake nufi da sai abin da ake nufi da properties of mata. Me muke nufi da properties? In muka ce properties shine kamar ɗabi'a. Misali idan muka ɗauki siga a misalin mu, kaga siga fara ce a ido, in an sa ta a cikin ruwa ta kan narke ta ba da ɗanɗanon zaƙi. Kaga wannan shine properties na siga. To saboda haka kowane abu da yake mata yana da properties. Saboda haka sai in general aka raba properties ɗin gida biyu. Shine muke da physical properties da kuma chemical properties. Su physical properties su ne duk wani properties wanda yake associated da physical change. Misali kamar boiling point. Misali kamar kana da ruwa, yayin da ka sa shi a wuta ya tafasa, zai evaporate kuma ya zama gas. Kaga wannan physical change ne. Inda idan aka samu gas aka sa shi a wuri mai sanyi zai dawo ruwansa. Haka kuma akwai melting point, shine kan misali ka sami kankara ka sa ta a wuta ka ta narke da wuri. Da hardness, misali kamar aka samu ruwa mara kumfa, ai wannan taurin da ruwa mai mara kumfa an kana ta wanke shi, kaga wannan ɗabi'a sai cewa da hardness. Ko ruwan zartsi, haka kaga ɗabi'a sai cewa shi mai zartsi ne, shi sama aka ce mai ruwan zartsi. Yawwa. Chemical properties su ne kuma properties da suke associated with chemical changes. Misali rusting of iron. Idan muka ce iron muna nufin kamar kwanon rufi ko a ce langa-langa a Hausa zalla kenan. Misali idan ya tsatsa, kaga wannan abu ne wanda bai taɓa dawowa yadda yake ba. In ya tsatsa za ka ya bada wata kala ja, kaga wannan properties ɗinsa ce. Sai kuma abu na gaba shine physical and chemical changes. Kasa haɗe ma wancan ɗabi'a ce, wannan kuma canje-canje ne da yake faruwa. Yawwa, wancan properties shi ɗabi'a ce, wannan kuma canje-canje ne, shine physical and chemical changes. Misali na physical change, abin da muke da physical change shine duk wani change wanda yake easily reversible and which no need substance ifam ka riƙe easily reversible, zai yi sauƙin dawowa baya, and no need substance afam ko ba a sabar da wani sabon abu ba. Ga misali mai kyau na zan baka. Abin da nufi a misali shine idan aka sami ruwa da gishiri, aka zuba gishiri a cikin ruwa, kaga ai zai narke. Kaga wannan physical change, ya narke ya shiga ciki ya ɓace. Haka kuma yayin da ka samu wannan shi ruwan mai ɗauke da gishiri ɗin, ka sa shi a wuta har ya kai boiling point na wutar, ruwan zai tashi da fiye ban ma gishirin ka. Kaga physical change ne. Ruwan ka kaga physical change ne. Cikin sauƙi ka dawo da gishirin ka da ka zuba a cikin ruwa ba tare da wani abu ba. Shi kuma chemical change shine duk wani canji
wanda is not easily reversible and the new substance are formed. Misali na chemical change shine duk wani canji ne wanda shi ba shi da sauƙin dawowa in ya tafi, kuma ana samun da sabon abu. Misali idan muka sami itace muka sa shi a wuta ya ƙone, kaga ai zai ba mu toka, kaga sabo abu ce wata ba kala ɗaya ce siga ba gida gishi da asalin itacen mu ba, kuma ba zai taɓa dawo mana da itacen ba duk wata hanya da za mu bi. To wannan abu shi muke kira da chemical changes. Sai kuma misali na gaba kamar shine rusting of iron. Idan muka sami shi dai langal-langal muka sa shi da kamar yadda na bayanin sa a baya, ai kaga zai yi rusting, yayin rusting shine zai narke. To sai kuma kafin mu tafi bari mu bayani akan abin da ake nufi da melting point, boiling point. Misali melting point kamar nan ga na sa su a boiling point, melting point and density. Bari mu bayani wannan biyu. Boiling point shine wani ma'aunin zafi ne ko temperature wacce abu yake zuwa sai ya narke. Misali sai ya zama gas, misali kamar ruwa. In kana da samun wuta kan samu ta, akwai lokacin da zuwa an ce ya tafasa, yana wuta ya tafasa sai ya zama gas, kaga ya fara tashi a tafiya. Shine boiling point, daidai gurin da yake tafasa. Shi kuma melting point misali in ka samu kankara, akwai lokacin da yanayin zafin da zai zo za ta fara narkewa, shine daidai wannan lokacin ake ce melting point. Akwai freezing point wanda duk ban kawo shi anan ba, a hankali a gaba za mu kawo su. To kafin mu kulle tunda ba ma so mu sa abin ya rika yin tsayi, mu samu rika sa shi dan kaɗan da kowa zai iya kalla, bari mu yi abin da ake kira recap, wato summary ɗin main point. Na farko shine abin da zaka tuna, matter is anything that has mass and occupies space. Duk wani abu da yake da mass, wani nauyi kuma zai iya cinye wani wuri, sunansa matter. Air is a matter. Iska ma matter ce, saboda misali da na bayar na farko, idan ka auna bala gaba da ka hura mata iska ba za ka ga nauyin ta. Idan ka hura mata iska ka ƙara auna za ka ga nauyin ya ƙaru. Saboda haka dole iska tana da mass, kaga cewa ƙaro iska ciki ne ƙara mata mass. Sai kuma abu na gaba shine da kamata ka riƙe shine atoms, molecule and ion su ne building block of matter. Ba su da na hudu, su kenan. Duk sanda ka ji ana tambaya kan building block of matter, su ne atoms, molecule and ion. Sai kuma abu na gaba physical and chemical change. Shi physical change bambancin da ke tsakanin shi ne is easily reversible physical change. Kamar yadda muka yi na gishirin nan a misali, kaga an zama da shi cikin sauki. Kuma shi kuma chemical change is not easily reversible. Misali kamar na abu ya ƙone, haka ba zai taɓa dawowa ba, amma an ce is not easily reversible saboda abu ne mai sauƙi ya dawo ba. To shi kuma sai physical change, new substance, no new substance form. Misali ba wani abu sabo da zai faru, za ka gani sabo ya canja, amma shi wancan new substance yana faruwa. Misali a chemical change za ka iya ganin a chemical change, misali muka ɗauki abinci ya riɓe. Idan abinci ya riɓe, ai ba zai taɓa dawowa baya ba, kuma zai bada wata kala ne daban. Haka ma idan muka ɗauki shi kwano, idan ya yi tsatsa, za ka ga ya tashi daga asalin kalarsa ta fari ya koma wata kala, ita ba jarida ba, reddish brown, haka reddish brown. Sai kuma shi physical change, there is no change in mass. Mass ɗin abin baya canja, ma'ana nauyinsa baya canja. Chemical change kuma there is change in mass. Misali yanzu idan ka ɗauki itacen ka auna nauyin sa ka ƙona, sai ka ɗauko tokar ka tattaro ka ƙara auna nauyin ta, za ka cewa nauyin ya canja. Shine abin da ke faruwa nan. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba inda za mu yi bayani akan menene atoms, compound da mixture. Za mu yi bayani akan separation techniques, daga nan kuma sai mu ci gaba kamar yadda syllabus na jamb ya zo, inda muka zo ƙarshen wannan ɓangaren na wannan chapter na farko, kuma za mu zauna mu amsa jamb question wanda yake related to wannan abubuwan da muka yi. Thank you, mun gode. Daga ka manta ka danna alamar subscribe, ayi kuma share saboda kowa ya ƙaru. Sai anjima.